wallahi a ƙona gidanka kana ciki ya ƙone da kai kurmus, na rantse da Allah ya fi masu sauƙi masifar da za ka tara in kai sallah a gida. Gidanka ya kama da wuta ya ƙona ka ƙone kurmus ka mutu, wallahi masifar da ka ɗauko na sallah a gida wallahi bai kai gidanka ya ƙona ka ba. Karka yadda kana sallah a gida, karka yadda kana sallah a ofis, karka yadda kana sallah a shago. Sallah ka dinga zuwa jami'i. Sallar da ake yin ta a jami'i ita ce sallar da za ta baka kariya. In ka ci sallah ka ci komai. Ka dage sallolinka ka dinga yin su a jami'i. Karka yadda da sallan cikin gida. Allah ce kai sallah ka fito kai sallah. Ka fito kai sallah, ka fito kai sallah. Akwai wani asari al-Imam al-Bukhari ya fidda shi na Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wadda zai faranta mishi rai gobe alkiyama ya gamu da Allah yana musulmi, cikakken musulmi, ba hafkas ba. Duk wadda yake so ya gamu da musulmi, ya gamu da Allah yana musulmi, ba haka kullum muke faɗa ba? Allah ya sa mu cika da imani, ba abinda addu'ar take nufi Allah ya sa mu mutu akan imani ba. Yace man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wanda yake so ya gamu da Allah gobe alkiyama kuma yana musulmi, falyuhafiz ala haula'i salawat haisu yunada bihinna, to ya kiyaye sallolinsa a inda ake kiransu, ma'ana ya kiyaye su a masallaci. In kana so ku gamu da Allah, ya ce kuma kana musulmi, kuma ka ji daɗin haɗuwar ta maka daɗi, ka haɗu da Allah kana sallah a masallaci. Makaho ne fa yazo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi masallaci na yana da gidana yana da nisa daga masallaci, hanyar akwai kwazazzabo, akwai duwatsu, ba ni da ɗan jagora, zan iya sallah a gida? Annabi ya ce ka tawo masallaci. Makaho gidansa da nisa, hanyar akwai kwarurruka, kuma babu ɗan jagora, ba a bashi excuse ya sallah a gida ba. Haba mana, kuma ka saurari kiran sallah, a fassara maka me ake faɗa a kiran sallah. Kiran da ake yi zuwa mutane su zo sallah, wallahi ko mahaifinka ne yayi wannan kiran baka amsa ba, na rantse da Allah sai ka shiga fito. A ce hayya ala salah, ka zo ka yi sallah, kana ji hayya ala salah, ka zo ka yi sallah. Hayya ala fala, in kana ganin ma sallar za ka yi mauni ne, Allah ya ce a gaya maka ka zo gun babban rabo. Hayya ala fala ya ce a sake maimaita maka ka zo ka wajen babban rabo, kana ci gaba da hidimanka. Ya wuce a zo a tada iqama, hayya ala sala, hayya ala fala, a sake ce maka fa sallah, a sake ce maka rabauta, kai karshe a ce maka kad qamati salatu, kad qamati salat, sallan fa an tsaye da ita, ta tsaya, kana ji. Kuma wanda yace a kira kan nan ka dauka haduwan ku zai maka dadi? A rike sallah. Annabi yace farkon abinda za a fara hisabi wa mutane akai sallah. In ka ci sallah, to mu kiyaye sallolinmu a cikin jami'i, kuma ka koyi sallah. Allah ya samu ji mu bi, shine karatu. A karanta mu tashi mu je mu ci gaba da rayuwar mu yadda muke so, a wannan ba mu ci ribar karatu. Mu yi karatu, mu yi aiki da karatu, shine riba.